Manya-manyan masu ruwa da tsaki na ƙasan Amerika sun ba wa shugaba Trump shawara akan ya dakata da yaƙi da ƙasan Iran saboda rumbun makamansu ya yi ƙasa sosai. Babban Chief of Staff General Dan Kane shi ya ba wa shawara ranar Friday, inda manya-manyan masu faɗi a ji, wato masu ruwa da tsaki a gwamnatin shugaba Trump suka ba shi shawara cewa kar ya ci gaba da wannan yaƙi. Saboda dalilinsu na farko shine rumbun makamansu ya fara yin ƙasa. Saboda suka ce yaƙin da suke da ƙasan Iran ya sa rumbun makamansu ya fara yin ƙasa. A ciki har da interceptors nasu, Terminal High Altitude Air Defense System nasu ya yi ƙasa, ya raunata kuma ya yi ƙasa. Wanda ya sa suka gaya wa Donald Trump shine the best option a gare su shine su dakata da wannan yaƙi. Ranar Friday manya-manyan masu ruwa da tsaki sun haɗu suka yi meeting ranar Friday, a ciki akwai JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amerika, akwai shugaba Trump, Donald J. Trump, akwai kuma Department of War Director, that is Secretary of Department of War, Pete Hegseth, akwai kuma Chief of Staff General Dan Kane, akwai kuma Setcom Commander, wato Brad Cooper. Wanda suka zauna suka ba wa shawara shugaban Trump, one of the major concern da aka yi raising a wannan meeting, wato abin da aka tattauna ya tada hankali matuƙa shine ci gaba da wannan yaƙin a dakata da shi, saboda suna fama da ƙarancin makamai. Suka ce suna fama da ƙarancin makami, so bai kamata a ci gaba da wannan yaƙin ba. Sannan kuma General Kane ya ba da shawarar cewa consistently da suke yawan kai hari a civilian infrastructure irin titi, gada, ruwa, that is reservoir na ruwa da kuma power plant, wutan lantarki, inda suke kai hari, inda mutane ne suke amfani da shi, civilian infrastructure, suka ce hakan ma wani abu ne wanda ya kamata a ce sun dakata da shi. Sannan kuma most of harin da suke kaiwa ƙasan Iran suka ce ba wai suna kashe sojoji ba ne, that is most of them casualties ɗin mutanen gari ne, that is civilian ne suke yawan mutuwa. So don haka ba su da dalilin ci gaba da wannan yaƙi. Sannan kuma a ƙasashen Larabawa, Gulf Cooperation Council, yawan harin da ƙasan Iran suke kai musu da critical infrastructure nasu, irin su bututun mai, irin su rijiyar mai, irin su bridges da sauran abubuwa, shi ma ƙasashen Larabawa sun kunna musu wuta akan cewa a dakata da wannan yaƙin bai da wani muhimmanci. So manya-manyan masu ruwa da tsaki suka ba wa shawara wa Donald Trump cewa ya dakata da wannan yaƙi. A ciki akwai ambassador USA wanda yake Ingila, Mike, ya ba da shawarar cewa most of their makamansu sun ba wa ƙasan Ukraine, don haka yanzu ba su da makamai. Amma ni nawa fahimtar shi ne, Amerika ta dakata da yaƙin nan ne saboda abu guda biyu. Na farko shine ta samu matsin lamba daga ƙasashen Larabawa, saboda ƙasan Iran ta yi barazanar cewa idan Amerika ta ci gaba da kai hari a civilian infrastructure, ko kuma ta ci gaba da kashe mutanenta, ko kuma ta ci gaba da kai hari a civilian critical infrastructure, wato muhimman abubuwa, asibiti, titi, gada da kuma power plant da sauransu, to ita kuma za ta ci gaba da kaiwa ƙasashen Larabawa. Kuma in fact ƙasan Iran ta yi wani barazanar da ya tada hankali wa ƙasar Amerika. Barazanar shi ne, ta ce duk wani mutanen da suke ƙasashen Larabawa, wato Gulf Cooperation Council, cewa duk inda suka ga cewa inda sojojin ƙasar Amerika yake, ko kuma duk wani military asset, kayayyakin yaƙi na ƙasar Amerika, to su matsa 500 kilometer, kar su yi gun, su tabbatar cewa ba sa kusa da gun, su bar gun 500 kilometer, saboda zai zama possible attack, zai zama possible target, za su kai mishi hari. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Amerika ta ji tsoro, makamanta ya fara raguwa, kuma Gulf Cooperation Council sun ce musu su ba su yarda a ci gaba da wannan harin ba, saboda su sun zama victims, su ake yawan kai musu hari, su ne suke asara. Wannan shine dalili. Amma dalilin Amerika ba wai ta daina kai hari ba saboda kawai yara da ƙananan yara da suke mutuwa a ƙasar Iran, wannan ƙarya suke yi, wannan ba shine gaskiya ba. Allah sa mu dace.